Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a dandalin adabin Hausa. A cikin darasinmu na ƙa'idojin rubutu, wannan shine darasi na 17. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan shafi, za mu so ka danna mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sanin inda ya kamata a haɗe da kuma rabe kalmomi, wannan wani ɓangare da ke da muhimmanci ƙwarai da gaske wajen isar da saƙon da ake son isarwa daidai. Sai dai, wannan wani ɓangare da ke ciwa ɗalibai tuwo a ƙwarya, kai hatta ma malaman. Mu kalli wannan jumloli masu zuwa. Na je marina ɗazu. Shin ma rina rigar kuwa? Idan muka kalli wannan kalmomi, za mu ga wannan jumlar abin da ya bambanta tsakanin kalmar marina da kuma kalmar marina ba wani abu bane face sirari da aka samu a tsakankanin kalmar. Mu kalli waɗannan jumlolin. Sama ta kai biyu. Sa mata kai biyu. Sa mata kai biyu. Waɗannan su ma wasu jumloli ne da babu abin da ya bambanta su face rabewa da aka samu tsakankanin kalmomin da ke cikin jumlolin. Kuna iya bayyana mana ra'ayoyinku kuma aiko da tambayoyinku a inda aka tanada domin bayyana ra'ayi. Ku ci gaba da kasancewa da mu a dandalin adabin Hausa domin amfana da abubuwan da muke yadawa. Mun gode.